Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A yau za mu yi bayani kan harajin TVA da yadda ake aiki da shi wajen masu saye ko amfani da kaya a ƙasar Nijar. Me ake nufi da TVA? TVA wani haraji ne da aka soma karɓa a ƙasar Nijar tun shekara 1985 dangance da matakan doka mai lamba 8529 ta ranar 19 ga watan Satumba na 1985. A hali yau an sake wannan tsarin doka inda aka rataya harajin TVA a cikin kudin tsare-tsaren biyan lambu dangance da ayoyin doka na 214 zuwa 258 na doka mai lambar 2012/37 ta ranar 20 ga watan Juni na shekarar 2012. TVA haraji ne wanda ake azawa bisan dukkan abubuwan da ake saidawa ko kuma ayyukan da aka gabatar. Ya kasance an sarrafa su ne a nan gida ko kuma an ɗauko su daga ƙetare. Masu sayan kayayyaki ko kuma waɗanda aka yi ma wani aiki ne suke biyan wannan haraji. Ana iya taƙaita halaye daban-daban na harajin TVA kamar haka. TVA ba haraji ba ne wanda gwamnati yake karɓa kai tsaye, domin wanda yake zuba ma gwamnati kuɗin ba shi ba ne nauyin biyan harajin ya rataya kanshi. Biyan wannan haraji yana hawa kan wanda ya sayi kaya ba wanda ya saida su ba. TVA haraji ne wanda mutumin da ya saida kayan ko ya gudanar da aiki yake biya dangance da sanarwa da ya gabatar ta cinikin da ya yi cikin shekara. Ana ƙayyade ma mutum lokacin biyan wannan kuɗin. TVA haraji ne wanda biyan shi bai ya kawo cikas ko kaɗan cikin tafiyar harkokin sarrafa kayayyaki da kasuwancinsu. Kuɗin ba su ƙaruwa kuma ba su ragewa domin juye-juyen da za a yi cikin tafiyar da harkokin kasuwanci. TVA haraji ne da aka azawa kan kashe-kashen kuɗi. Kenan biyan wannan haraji na hawa kan kowa daidai wa daida ba tare da yin la'akari da mai hali ba ko mai ɗan ƙaramin ƙarfi ba. TVA haraji ne da ake azawa kan ribar da aka ci. Kenan ɗan kasuwa yana zuba ma gwamnati haraji dangance da ribar da ya ci wajen saida kayan ko aiki da ya gabatar. Tattaunawa da za mu yi a game da harajin TVA za ta shafi mutane biyu, masu amfani da kaya da 'yan kasuwa ko masu masana'antu. Amma a yau za mu yi bayani kan masu saye ko amfani da kaya. Menene ma'anar mai sayan ko amfani da kaya? Kalmar mai sayan kaya ta ƙumshi duk wani mabuƙacin kaya, ni, kai, mu, mata, maza da duk wani mai yin saye-saye. A taƙaice, mai sayan kaya shine mutumin da ya yi amfani da kayan da ya saye ko aiki da aka yi mishi. Menene muhimmancin harajin TVA cikin tsarin lambu a ƙasar Nijar? Harajin TVA yana ɗaya daga cikin diyoyin da gwamnati yake azama 'yan ƙasa kuma waɗanda baya karɓa kai tsaye. Wannan haraji yana saran ma gwamnati kashe ɗaya cikin biyar na kuɗaɗen da yake samu cikin ƙasa. A shekarar 2017 an ƙista kuɗin TVA da ya kamata a samu akan miliyar 112 banda TVA ta Duwan. Kenan harajin TVA shine haraji mafi muhimmanci wajen samar ma gwamnati kuɗaɗen shiga. Ire-iren nauyin harajin TVA. A ƙasar Nijar harajin TVA ya danganta da ire-iren kayan. Akwai nauyi harajin TVA mafi ƙarfi na kashi 20/100, shine ake ɗora ma mafi yawan kaya ko ayyuka. Bayan wannan akwai mafi ƙanƙancin shi, shine kashi 5/100. Ana aza shi ne kan sukari, mai na miya, abincin dabbobi, madarar kwankwo ko takwali, garin fulawa da na masara, kayan na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda ake amfani da su cikin makarantun koyar da sana'o'i aikin hannu. Misali ma, idan mutum za ya sayi wani abu jika in babu harajin TVA, idan za a aza mishi TVA mafi ƙarfin kuɗin harajin za ya kama $42. Kenan mai sayan kayan za ya biya jika da $42. Shi ko ɗan kasuwa sai ya zuba ma gwamnati $42. Idan kayan irin wanda ake aza ma haraji mafi ƙanƙanci ne, za a ƙara ma abun shika $10 na TVA. Kenan mai sayan kayan za ya biya shika da $10. Shi ko ɗan kasuwa sai ya zuba ma gwamnati $10 na harajin TVA. Ta wace hanya ce mai sayan kaya yake taimaka ma gwamnati samun kuɗin shiga? Idan ɗan ƙasa ya sayi wani abu kuma aka amshi harajin TVA gare shi, ya kamata ya tilasta ma ɗan kasuwa
ya bashi resi ko takardar farashin kaya mai kuma shaidar kudin kayan kudin TVA da ya amsa da jimillar kudin. Wannan ita ce tabbatacciyar hujja wajen gwamnati. Har wayo ya zama tilas ga duk ɗan kasuwa da ya amshi harajin TVA wurin masu sayayya wurin shi ya zuba mu gwamnati su. Idan yaki yin haka to doka za ta hau kan shi, za a ci shi tara, bayan haka kuma ana iya kai shi kwaso. Waɗanda kayayyaki ne ko ayyuka ne ba a azama TVA? Danganta da ayar doka ta 219 ta kundin lamu na ƙasar Niger, ba a karɓar harajin TVA a kan waɗannan kayayyaki: magunguna, shinkafa mai rahusa, kenan shinkafa wadda mafi yawan mutane suke ci, garin dawa da na hatsi. Waɗanne 'yan kasuwa ne ya kamata su aza harajin TVA farashin kayayyakinsu? Ya zama wajibi duk ɗan kasuwa da yake da jari ko jallin da ya zarce miliyan 50 ya riƙa ƙara harajin TVA a cikin farashin kayan da yake saidawa. Ta wace hanya gwamnati yake binciken yadda ake aiki da harajin TVA? Hanyoyin da ake bi domin binciken yadda ake aiki da harajin TVA suna da dama. Akwai binciken 'yan ƙasa. Duk lokacin da ɗan ƙasa ya sayi wani abu, ya kamata ya tilasta ma ɗan kasuwa da ya amshi TVA gare shi ya bashi resi ko takardar farashin kaya mai kumshe da kuɗin kayan kuɗin TVA da ya amsa da jimillar kuɗin. Nauyin da ya rataya kan ma'aikatu masu karɓar lanho na DJE, ya kamata ma'aikatan karɓar lanho na DJE su riƙa bincike a kullum domin su tabbatar da an zuba ma gwamnati kuɗin TVA da ake amsa wajen masu sayayya. Nauyin da ya rataya kan 'yan kasuwa, ya kamata 'yan kasuwa su nemi asusun zamani mai nadar duk cinikin da suka yi, su riƙa ba da resi, su karɓi harajin TVA kuma su zuba ma gwamnati shi. To masu kallonmu da sauraronmu, kun san da cewar duk wanda ya amshi harajin TVA wajenku kuma ya ƙi zuba ma gwamnati ya taka doka, za a iya ci shi tara kuma har ma a kai shi gidan kwaso. A nan muka zo ƙarshen bayaninmu game da harajin TVA da ake aiki da shi wajen masu sayan kaya. Idan kuna son ƙarin bayani, kuna iya diba shafin yanar gizo-gizo na babbar ma'aikatar ƙasa ta lanhu DJE, www.dje.gov.ne, ko kuma ku tuntuɓi jami'in da yake kula da takardunku na lanhu. Haza wa salam, mun gode muku.